akwai wata natsuwa, akwai wata walwala, akwai wani farin ciki, akwai wani connection da kusanci da Allah fiye da zukata da kunnuwan da ba sa sauraro. Wannan ma kat babu saɓani. Akwai albarka ta uku, albarkar aiki. An karanta, an saurara, to magaryar tikewa ko daga cin abin da ake bukata babba shine aiki da abin da ake karantawa. Saboda haka wanda yake aiki da abin da ya sani na ƙur'ani, akwai wata babbar albarka da take fasowa ta keto cikin rayuwarsa. Wallahi girmanta shi kanshi bai isa ya kiyaste ba, saboda ƙur'ani ba wanda ya isa ya maka bayanin ƙarshen albarkarsa. To tunda albarkarsa ba ta da ƙarshe, to za a baka daidai gwargwadon alaƙarka da shi. Akwai albarkar da take da alaƙa da iliminsa, akwai albarkar da take da alaƙa da nutso a cikinsa da dinkaya tadabburinsa da ɗaukan wa'azi daga ƙur'ani. Akwai albarkar da take bayyana wajen neman magani da shi, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa. Akwai albarkar da take da alaƙa da ɗaukan hukunci na rayuwa da addini daga shi, afa hukmal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun, da sauran nau'o'i na albarka. Allah ka ƙara bayyana albarkan wannan littafi a cikin rayuwarmu. A gurguje mu je gaba ta ƙarshe, wa huwa yatawalla salihin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi alwali kenan, shi ne majibincin al'amarin bayinsa na ƙwarai. Wannan jama'a wani uslubi ne, wani lafazi ne da yake jawo hankalin mai sauraro wajen da ni da kai kowa ya yi ƙoƙari ya shiga cikin inuwar nagartartan da Allah ya ambata. Allah ya ce yana jibintan al'amarin bayansa na ƙwarai. Me ake so a ce maka? Yi ƙoƙari sheƙa a guje, falfala da cikin sauyi ka samu nagarta don Allah ya jibinci al'amarinka. In ka fahimci wannan, za ka gane cewa ala qadri salahik ala qadri wilayatin lahinak. Daidai gwargwadon nagartarka, daidai gwargwadon tsarkin zuciyarka, daidai gwargwadon saninka da Allah da kusancinka zuwa gare shi, daidai gwargwadon yadda Allah zai rika jibintan al'amarinka. Wannan babu saɓani akan wannan. Nagarta abin so ce.